MashaAllah, you can see one of the elders of this community would like to give thanks and praises and dua to Ansari International. Ansari International, muna gode muku Allah saka muku da alheri. Iri ne wanda kuka muna Allah muna gode wa Allah saka muku da alheri wannan company. Allah sa ku ci gaba. Allah sa ku ci gaba. Muna gode wa alhamdulillah. Gashi mu tsamu ruwa, muna alwalada, mu sallah, mu sha, mu ci mu sha da shi. Alhamdulillah muna gode wa Allah saka muku da alheri. Asaru tanashi muna gode wa alhamdulillah. Muna gode wa Allah saka muku. Alhamdulillah rabbil alamin. MashaAllah, MashaAllah. It's even time for prayers and they are using the water to perform ablution. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ashim and Muniba Devijoski. May Almighty Allah bless you. May Almighty Allah bless you.